بتومي أمتى شو ولا ما لك كلا سكلا بوجانا ili yaishu muna ili yaishu duk taron mutanen nan da kake gani bakwai na kokowa cikin karon ku na farko Aibo Hassan goma suke supporte da kashedi guda kadiri Aibo ولا كادري جامع يكون بس كوني biya maradi sani kamil dan sarki mai doli aibo rica kuma shi kurce ta kurce kuma kadiri kamil dan sarki mai doli mai kaka gida baloji alhaji abdu dan zo ya bani buhuwa kadiri ya sabuka Aibo aibo zeri wallahi diba yanda kadiri abdu ya kama kafan Aibo ta kubce Aibo ya koma baya ya kama tsaron kadiri abdu sai ya taushe diba gani